Kai. Gaskiya fa yau azumin nan fa wahala yake bani. Gaskiya bari in je gida zan yi wanka wallahi. Aba abokina ni fa jina nake zamzam wallahi tallawa abu. Ni da barin jin dawo zan je in dan yi wanka. Ba na yi ma wallahi. Haba Lili God, ba fa bacci nake ba ina kallon ka ba. Wallahi yau sai na kai ka wajen yan bijilan ko ka ban wayata. Salamu alaikum. Amina alaikum salam. Bawan Allah me faru? Kara na kawo. Karuwa. Lili God ne sace mun waya. Usman. Musa. Keke sa mata niya. Musa. Yawa abin da nake so da kai Usman da kake so mata niya. Kun ga bawan Allah ne yanzu ne kamar ƙara Lili ga ya ja sace masa waya. A yau in nan so nake duk inda Lili ga ya shiga ku je ku nemo min shi. An gama. Kun sai na da kes ya sace kajin gidan Malam Shehu. Ya je shi nan wajen bayan titin ladanin nan. Ya je haura wani gidan. Da haka yau in nan so nake ku kawo duk nake mun kawo. Masa an gama. Tashi ku. Allah dai biya kwaya. Ya garin Lili gaye. Ya garin ne. Lili gaye na yanka da manyan wayoyi har biyu. Kai kuma wani bincike ne ba na son fasa ido. Dan sayar mun mana. Ka tsaya mana. Dan ka ganin da wayoyi shikenan. Aba Lili gaye. Kwanan nan fa kace mun ba ka samun kuɗi. Na koma harka jagal na koma ka san kana samun kuɗi a dan ba wancan siya. Yanzu nawa zaka saya nan kai? Wannan na siya da kai biyu. Satuwa nayi. In dai baka sayar mun. Kuna da matsala da Allah ka gegara kawai da waya ta da kaga fa wacce nake fama da ita. Na ruwa na Kai ta haifa wannan ni ba ruwa na. Wani gama ka kasa cire security ne ka sa lambobi sun fi 100 amma sun ki fita. kai na ruwan kai. Ba kana son sa ido da Allah ka kyale ni. Lili gaye ba haka muka zauna da yayanka ba. Lili gaye. To na ruwanka yayana ni ne. Yanzu dai kai zargi na kake kawai da sata. A'a ni ban ce ina zargin ka da sata ba ni dai kawai hali na sani ina raba ka da sharrin sabo da kaza ne. To ai yayana daban ni daban kuma sabo da kaza ai ba ma hana yankan kaza. To shikenan Allah raba mu da sabo da kaza. Kai ka san hakan kenan amma kake wannan abun. Me nake yi? Ba labarin da ban ji ba ga bakin ciki ne da ku daga mutum ya fara rike waya shike ne ka fara ka ganta wannan babba. Ka ga da wanda nake fama ba. Lili God bare rana. Kana gudu ana cire maka. Kana gudu. Ka dan rike mu. Kuma duro kwa kawo wannan don. Rike diga. Dole ta so. Yalla da Allah ko je mun kwana. Cin hanci kake mun zaka babu? Ko ba ka kunya? Ba ka zauna ba? Ba ka. Yo so ga Musa. Nake ka maka wayoyi biyu fa yasa to fa. Wayoyi kuma manyan wayoyi. Lili God ya ba mu wahala. Kai yanzu bawon Allah Lili ga da girmanka da mutuncinka a gari ka ringa zuwa kana kwacen waya kana haura-hauren gidaje dan Allah za ku na kai daidai Wallahi Allah ni ba aiki wallahi za ka gane kuskuren ka za ka gane ka shiga wata sabo da kaza ba ta hana ɗanka kike sa wata miya cire mana rigar sa da hularsa dan Allah bai kamar cire da kaina wannan wallahi ban san ba san tausaya maka da nake ba ko wallahi Allah ba aiki wallahi ba aiki na bane na ga yadda zai kula da mutum na kaga asirin da ke kanka dan Allah ya san jikan Fir'auna wallahi ba aiki na bane Yalla dai agin ku yayi kyau dan naga abin da ya kamata gaskiya na ji daɗi. Amma na yafewar a wani waya ta ne yanzu. okay ka fe Akwai yanzu ya san sabo da kaza. ni ko da san sabo da kaza dan na ga aikin ta wallahi har yanzu baka gani ba tukunna dan wannan ma wallahi Allah bai na gani mun tausaya maka ma haka me waya zo wace ce waya ka ce wannan Kai wannan ce waya. okay da shi kenan saka na TV yalla bai ai baka da ibin da mu ko wai kan wai da mun yalla bai ai ga wa da ni ne